kutuman burobansi. Wannan mata wallahi ba zai yiwu ba. Ki dinga saka, dinga yi kutuman burobansi. Ke? Ya ni za ki mu rashin mutunci? An zuba min shara? Mommy, mommy. John! Hey! Wait, mommy, please. Sorry. I beg. Please, sorry, mommy. Sorry, please, sorry. Haba mama. Haba mama. Haba mama. Kaman wannan? Please, sorry, I beg, mommy. Dala Please. kan baki. Mommy, Haba, please. mama. Please, sorry, mommy. Please. Haba, haka, mommy. mama? Haba mama. Haba. Haba. Mama daman kun tura mu ne mu sa kakin nan ba don mu sa kasa ta zauna lafiya ba. Kun tura mu ne domin mu tayar da tarzoma da tashin hankali a kasa. Haba mama. Gaskiya ne ɗana. Allah ya maka albarka. Gaskiya ne mun tura ku sa kakin nan don ku je ku ƙwato mana hakkinmu a matsayinmu na 'yan Najeriya. Mun tura ku ne ku je ku kwantar da wani duk tashin hankali da zai zo ƙasarmu ku kwantar da shi. Amma mamanka taɓa ni ta yi, shi yasa na taɓa ta. Amma na maka alƙawari ɗana wannan abun ba zai ƙara faruwa ba. To ba mama ya za mu hankalin mu ya kwanta hankalin na gida su kwanta ba ya za mu je mu gyara na waje ku kuma gida hankalin ku ba kwance ba. Haba mama. Haka gani da maman ka fa ta zuba min sarafa. Ya kuri komai zai wuce. Shikenan. Maman Gozi ki hakuri. Ni Allah da shikenan. Maman Allah da mun daina yi. Kuma Allah da wannan kaki naku. Mu za mu gyara nan. Ku je ku gyara na waje. Kun ji? Mama Mamadu. Mamadu. Dala ku ba gwamnati shawara. Matakan tsaro dala ku gyara kasar nan. Ku gyara kasar nan sosai dala. Ku ba ƙasar ku kulawa. Kuma kasar mu ya kuri mu bi jami'an tsaro dala. Wannan gaskiya ne. Allah ya muka albarka. Mu je mu nemo ruwa. Bari mu je mu nemo ruwa.